rahmatullahi wa barakatuh. Tashar Albarik ke kawo muku wannan bidiyon da ɗauki nauyin kawo. Da wannan shirin na farko na zuwa tashar Albarik. Daure ka danna min alamar nan ta subscribe, ka taɓa alamar nan ta ƙararrawa, shi ne zai baka damar sanin sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Shek Asad Sunna ya yi tsokaci, ya yi fushi ga mutanen Arewa, ya yi kalmomi masu zafi ga mutanen Arewa. Kafin mu ce komai, ga bidiyon ku kalla daga idanunku. Ba mutanen yankin nan ce sa naga wani da ya fasata ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa yankin nan namu da inda za a turo annabi yanzu to sai ya sha wahalar da annabi Musa bai sha ba cikin bani Isra'ila. Kaga al'umman nan cikin bala'i ka tashi kana kokarin rage mata bala'in ita kuma tana faɗa da kai. Ba ta gane kana da rana ko sai ka bar duniya ko sai baka gudu. Sannan suke gane cewa kana da amfani. Haka fa ake. Aikin hajjin nan da zan tafi a airport fa na haɗu da wani jami'in tsaro yana kan aiki. Ni ya ɗauko hoton ɗan uwansa ya turo min da namban waya da komai. Yana roƙona dan Allah ga ɗan uwansa a hannu. Inda yadda zan in taimaka dan Allah a karɓo shi. To kai in ba ɗan mahaukaciya bane kai wani jaki ne dabba ga jami'in tsaron da yana kan aiki. An kama ɗan uwan shi bai iya karɓo shi ba kuma kake cewa wai sai ta wannan hanyar rigiman ne yana roƙo dan Allah inda hanyar da za a bi a taimaka a kai ɗan uwan shi kai kana zaune shi fa jami'in tsaro ne fa an kama ɗan uwan shi ya kasa karɓuwa yana roƙo dan Allah inda yadda za a bi a bi to kai in ba dabba bane yaushe zaka ce kana jiran wai sai ta wannan hanyar ne za a magance matsalar nan to mun daina yawa duk wanda yake da wata hanya da ta fita mu da Allah ya gwada mu mun tsaya iyana kuma ka a sake kama mu wani dan uwa ya bugo mu ya ce ya za a ni ma yanzu ban san yadda za a yi ba yawa alaikum anfusakum yanzu ake ciki yawa munafincin da ke cikin harkar nan da ƙaryar da ke ciki da ha'incin da ke ciki ya wuce duk yadda mutane suke tunani ba kowace magana za mu faɗi ta gurin karatu an ba kama ta ba Allah madaukakin sarki ya samu dacewa ko ku ce wai bari ku yi kwamiti ku zo gida ku same ni an kama muku ƴan uwa ya za a yi wallahi ni ma inda ban san yadda zan yi ba kuma daji dai da ma'anar daji in sake zuwa in je in ɗauko wani alƙawari tsakanin su da wasu mutane ba zan sake yi ba na gama mai dalili na wannan saboda ko kafin in tafi sai da wasu daga cikin jami'an tsaro suka zo har gida suka same ni suna ban amma ba a yadda credit din naku ne wani wanda yana zaune bai san yadda kuka aikin ba a tara mai yan jaridu ya zo shi yana ƙarya a gaban ka kai ka san ƙarya yake shi ma ya san ƙarya yake yi amma shi zai ɗauki credit ɗin ta su suka yi aikin aka sake kama mai ɗan uwa aka ce bari a zo a tame ni a kwamiti ya za a yi ko a bugo min waya kuma ni ba zan sake zuwa daji ba da sunan ɗauko kowane irin alƙawari ban sakewa na riga na gama abin da zan abin da muka yi Allah ya ba mu lada wanda kuma yake ganin a'a yana da wata hanyar da ta fita mutu don Allah ya gwada shikenan iya abin da za mu iya yi kenan yawwa Allah madaukakin sarki ya samu dace ta'ala ya ba ta lafiya Allah madaukakin